Wato idan ana maganar deadly motorsports, wasanni wanda ake abin hawa mai inji, wanda ake gudu na wuce sa'a, wanda kuskure ɗaya yakan iya kai salwantar ranka, za a ce maka Formula 1, za a ce maka Rally, za a ce maka MotoGP. To duk waɗannan ka aje su a gefe. Magana ake ta Isle of Man Titi. Ina masoya babur, ina mahaya bike da muke da su. Ka taɓa jin Isle of Man Titi? Wannan wasa shine cikakkiyar ma'ana a sai da rai a nemo suna, dan duk son kuɗinka in kaga yadda ake yin sa sai ka karya. Wasa ne na jaruman maza, wasa ne da tunda aka fara shi a 1907 sama da shekara 100 da wani abu. Babu shekarar da za a gama shi mutane ba su mutu ba. Daga ran da aka fara shi zuwa yanzu sama da mutum 270 ne suka mutu, kuma har yau har gobe duk shekara ana yin sa. Isle of Man Titi ba kawai wasa bane, yaƙi ne da tsoro. Hanya mai tsawon mil 37, kimanin kilomita 59 ake so ka kare gudunta a tsawon minti 17, kuma cikin tsaunuka da lokuna ba irin titi na gudu da abin hawa ba. Ya salamun laifi. Duk wanda ka gani a wannan wasan saurinsa ya cimma wannan tafiya. Flat out, in na ce muku flat out ina nufin mutane na tafiya a kilomita 230-370. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kowace kwana a wannan wasa tana kiran hatsari. Kowanne layi madaidaici fincika ka yake ka tashi sama, saboda guru ne mai tudu da kwari, gashi an yi flat out, ma'ana an yi tsinke ana gudu a kilomita 330 a awa ɗaya. Ku ji ni sosai in ƙara maimaita muku, kana gudu a kilomita 320 a cikin awa ɗaya ko in ce sa'a ɗaya. Tazararka da bango bata wuce kafa biyu ko kafa uku, ma'ana fit biyu ko bishiya ta kowace kusurwa. Gudu kamar da bakin mutuwa. Kuskure guda ɗaya wannan hanyar ba ta yafiya, ba ta jin tausayin kowa. Ɗaukar rai take a wannan wasa kamar bayo ba gobe. Sama da mutum 260 sun riga mu gidan gaskiya a wannan wasa. Jarumai da suke kora abin hawa, suke zuba canji a babur, wanda kai kanka da kake tsaye a gurin kake kallon su baka bambance kalar kayan da take jikin su. Jarumai da dama da suka bada rayuwarsu dan su gudu da mutane da dama ba su farkin yin irin su a rayuwarsu ba. To wannan shine Isle of Man Titi. Don haka idan kana jin kana gunza babur a cikin titunan garinku ko na unguwarku, ƙarya aikin kake ga masu aikin na gaskiya. Kuma har yau har gobe duk shekara ana yin wannan wasa, ba dan suna ƙaunar mutuwa ba, saboda su a gurin su wannan ita ce rayuwa ta gaskiya. Jarumta ba auna ta da neman tsira, nisan kwana sai da gwaji, saboda da ƙarfin zuciya ake auna jarumta. Isle of Man Titi, wasa mafi hatsari a duniya, babur mai tsananin gudu da kuma jarumai mafi ƙarfin hali da suke tuka babura.